lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. La la la. A cikin shirin tarbiyya ta waye ce ko ta abokai ku duba. Ta yi fyaɗe ga diyar wani takana tasowa. Komai kayo shuka na sani za ka yo girbewa. La la la. Ga muna a hanya alhamdulillah wallahi yanzu muka sauka. Ke tsaya daidai ai ga muna. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Dadi, barka da warhaka. Barka dai. Wannan shigowa ta ba ta haka kuma. Dai bai. Barka. Ina son ka tsayar man da hankali wallahi. Sau dadi. Wasu abu suka faru kenan. La wasu abubuwa ke faruwa dadi. Abin da na ɗauka kamar ba wata matsala ba ce ba amma sai na ga abin yana gana ba matsala ba. Wannan harka ai matsala ce babba. Mutane suna kokarin su ga bayan ka ai matsala ce babba. Kai ina ganin abin kawai bai dame ka ba. A ba haka ina mahaifiyarta ka? Mun ta shiga wanka ne. Wanka ta yi. Ai ta ce ma ta ce in daina fita saboda ganin wannan matsalar da ta faru akan ana kokarin a salwantar da rayuwata kuma wayar hat ma wayata na rasa wayata. Shine ta ce to a daina fita kai. Tun ran da muka waya da kai ban ƙara fita. Yaro. Lallai yau ka tabbatar mun baka san abin da ai yanzu kai yaro sorry dadi ce wai abu har ya faru da kai ba za ka ɗauki wayanka ba ka fara kiran mahaifinka sai ka fara kiran wani can ina cin da ka ta man da hankali baki da na kasa zaune na kasa tsaye dole na taso wallahi ba wani niyyar dawa ba amma dole yau na dawo gida ba ka kyauta ba tsakanin da Allah ka fara Allah wannan irin in hankuri a wannan ba magana hankuri ba ce bane sorry dadi yanzu to ya ake ciki yanzu da wannan dadi ai na kamar amma kusa kai karshen kisan saboda na koma wurin Sajan Umar. Ka koma wurin Sajan Umar? Wanda ya sa an saka tambayar baka san abin da kake yi bane wai. Ka saba ka dauko matsayin mahaifinka ba? Sai ka je ka samu su tan kana magana da su ni kuma gani. Wanda ya sa yaushe zaka hankali ba kai? Yaushe zaka hankali? Ya kamata a ce ka san ciwon kanka gani. Wato dama mun ce ta ce saboda ka je wani aiki ne gara a tayar maka da hankali gara in sanar da kai. Yanzu tashi hankali na nan. Ba gari yawa yanzu duk ba wannan ba kana ji na bello. Yau so nake sai na gano suwa suka aikata ma wannan aikata kana ji na ko jarfa easy so kana ji na abinda nake so da kai
yanzu ina so a je a gano man waye Sajan Umar. Ka fahimta ko? A cikin division din mu a gano mu wane ne Sajan Umar. Ka zo man da shi yanzu ina son da shi. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi. Zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa. Good morning, Dad. Morning. Ina ka fito haka? Ana dan fito ne daga gurin abokanai na. Okay, gurin abokanka? Dad. Okay, to ya kamata ka mai da hankali gurin zuwa koyon aikin. Insha Allah. Me a wayan ne naga kana ta danne da ni? Wani dan program ne nake dan duba. Okay. Idan na kiyaye ban son ganin wasu abubuwan da basu dace ba a wayan nan, kaji? Insha Allah. Eh. Allah ya dawo. Maganar karatun ka haddace gun? Ina da kan haddacewa. A mai da hankali da hankali da. Insha Allah. Kai sauri ka ci abinci ma ka je wurin koyon aikin nan. Saboda in ba sana'a yanzu rayuwar ba ta. Allah taimaka. Allah ya ma albarka. Ni ma yana dan dadduba wasu abubuwan ne nan. Abun da. Da wani matsanshi nake ji. Tun daga can ina ƙanshin da ke fitowa. Kai. A'a. Wai daga ina wanga ƙanshin ke fitowa. Kai. Da wannan me kake nema? Wallahi wani ƙanshi na biyu tun daga cikin kasuwa nake jin shi na rasa na me. Kaga mun je samu wuri da ni. Malam. Shi wanga abun ke ƙanshi tun daga can. Cika ji. Lallai shi ne. Ai namun bambalasta ke. Bambalasta? Kwaye kau. Wani gari yake malam? Yawan cikin garin ɗan Sadau yake. Nan ɗan Sadau? Kwaye kau. Dan ƙara mun guda dan Allah. Kai malam daga ɗanɗano. Da Allah kai mun guda. Mu dai in kai ka inda yake. Ina yake? Nan yake cikin garin ɗan Sadau wannan santar. In dai kana so ai babu nisa tashi mu je ka kai ni. Yau ko kai fa. Ya aka ce wannan an ƙara aure. Ai ina gaya maka. Bambalasta yanzu baka fara jin ƙashi ba. Na ji shi tun daga bakin tashado yake dokan ma hanci. To shi dama da katin karo shi. Ƙanshi sai ka gaji. Wallahi na tabbata dan ya dokan mangoro hanci. Ƙanshin shi ke kai ka santar shi ina gaya ma. Ai na mutsu mu kai malam. Haba naman ya ji magi ya ji yaji. Ban taɓa ganin mai nama irin shi ba inda cikin gari. Wallahi ya ji mai. Kai ka bar lasa da in ƙara lasa malam. Kai da zaka sayi ba dai kana da kuɗi ba. Ai ka ga wurin shi nan. Wannan ne. Salamu alaikum. Malam barka da yau. Ya kasuwa malam. Alhamdulillah. Kai dirina. Kai shine mu muka baro can. Kaga har ya riga mu. Kai ka ma san wurin kenan. Na san ka bar ni dunkule cikin duhu. Yau dai ka ga bambalista. Malam. Wai da ma kai ne bambalista. Malam an daɗe ana bani labarin ka. Na daɗe ina mutsa hauru na babu komai a kai malam. Ƙanshin ka tun daga bakin tasha ka dokan mangoro hanci. Baka dan tassa ba ka ba. Tassa ba malam. Wani ka jira ba wanda yake. Ka ji tsoron Allah ce ba ka tsara. Ban tassa ba malam. Wa malam. To kai. Ba tare muke ba. Malam ka wuce. Malam sun kwashe. A kai wuce ko? Kai to yayi. Malam. Ai kuwa zama dole yawan kai buhuna in sai in zo in ci naman ka. Bari in fara baka rigakafi. Malam ba ne na duka. Na duka? Na duka. In fara ci. In fara ci. Ka san ci. In fara ci. To dai fara ci. In fara ci. To malam samun da leda. Ko shi ma kai ya ci. Ka ko da baro. Bambalista. Abin da a so da baro ko? In so da baro. Sai ka raka ni. Ka ko baro. Duk shi ne. An jima ba ni cin tuwo. An jima ba ni cin tuwo. Ba ni cin tuwo. Kai ya kai baka haurin ka ba su tauna daɗi ba. To jama'a ɗan Sadau ina masu buƙatar namun balango ko kuma tsire. To kuma za ku ga wurin malam bambalasa.
yana sai da ku samu nama mai daɗi mai kuma sauki mai ƙanshi mai garɗi. To jama'a ga wanda ba su san shi ba ga malam Bambalista a zaune. Adres kuma nashi shine wannan babban titi mai zuwa sabuwar kasuwa a nan dab da bakin kasuwa sabuwa ɗan Sadau. Daura da gidan ruwan respectable water and POS ɗan Sadau. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi, zamanin da muke ciki yau ga al'umma na kaucewa, tarbiyya ta waye ce ko ta abokai ku duba haifiya. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Lokaci in ya zo kun san da baya fashi, zamanin da wannan bako nan ba fa, amma dai bari in ɗauka in ga kowa ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina da magana da Alhaji Kabiru kudi ajiyar Allah. Wannan magana haka take, kana magana ne da Alhaji Kabiru kudi ajiyar Allah. Allah shi ka bare daɗi. Okay, ya yi kyau. Da wa nake magana ne? Za ka san ko da wa kake magana, amma ba yanzu ba. Na so kawai in san da wa nake magana ne, sannan kuma me ke tafe da kaiya. Time na zuwa na ka san kowa ne kake magana da shi. Kamar ya? Za ka san ko da wa kake magana kau? Ni ko na san ko da wa nake magana. Malam wai kai wane ne? Ina so in san kai ko wane ne mana. Na faɗa maka ba za ka gane ni ba yanzu, amma idan lokaci ya yi za ka gane ko wane ne, ko kana so ko ba za ka so ba za ka gane ko wane ne kake magana da shi. Kai! Wai to shi wannan wane ne da har ya samu damar gaya mai irin wannan magana? Lallai tabbas wannan ya nuna mana cewa daga alkali ne. To in dai haka ne kam, to tabbas alkali akwai abin da ya taka game gare ni. Wa alaikum salam. Barka dai. Alhamdulillah. Dakatar Allah. Wani yasa har yanzu su jama'a bai san muhimmancin ma'aikata bane. Da haka ja,
ya kamata a ce ka san fa daga garinmu muke barowa mu zo wani gari ba, can kuma muna baro irin iyalanmu, mu baro gidanmu mu zo don mu kula da al'umma, kuma a zo ana mu irin haka. Haba da Allah, to ya kamata dai a ce kun san muhimmancin gaskiya kam. Zai daidai ba matsala, bari zan turo maku mota biyu insha Allah komai zai kila. Yawa to ya daidai. Haba da Allah. This is sir. Adio. Abai sit. Sa barka da dawa. Barka dai. Da fatan an sauka lafiya. Allah ya shi ne. Ya aiki. Ki da gode. Sa Lance. Ina sauraron ka. Me aka samu? sa mun samu ɗauka da dama, amma sa akwai wani wanda ake ce ma Alhaji Kabiru. Allah ta ba ran daɗi. Na ji ƙwarai da gaske. Akwai wani bincike wanda muka yi nashi, kuma sa muna nan dai muna ci gaba da binciken. Alhaji Kabiru. Wato ina so ka faɗa mani ka samu dangane da shi. Sa Alhaji Kabiru mutum ne wanda yake cin zarafin mutane, wanda kuma yake taushe mu masu gaskiya sai ya ba wa inda ba su da gaskiya, saboda in yana da kuɗi ya yi amfani da wannan kuɗaɗen ya rinka mutane haka. Asali ma wannan kes ɗin yana da alaƙa da ɗanɗanka wanda ka yi. Bello kenan? Sa ka tambayi ɗanɗanka ina wayar shi. Ina sanar da cewa wayar ɗanɗana ba ta yi, saboda ya faɗa min cewa wasu 'yan iska sun karɓi nan a dai da iska. Haka nan kenan abu yake. Shi ne dalilin da ya sa wata na kawo min ƙararsa. Wato Alhaji Kabiru ya taɓo runa. Ƙwarai da gaske. Wato bai san nan. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Saboda lallai bai san wa ake cin kwamishina ba. Sa ina son ka bani dama in kammala bincike na, sannan sa kamata yi ɗanɗanka haɗa shi da jami'ai tsaro irin mu waɗanda za su rinƙa runin ɗan rayuwar shi kowane lokaci. Ɗaya da gaske. Wato barka, insha Allah za a yi haka. Shi kenan sa zan koma. Ko kenan yin bayanan zan turo maka su. Ya yi daidai ba mu. Sauka lafiya. Sai ni sa. Nasi. Alhaji Kabiru, Allah shi ka bare daɗi. Lallai yanzu zai yaba mu zakin ta. Rai da gaske. Na riga da na gano komai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ne shago. Barka ka dai. Ya jama'a lokaci. Alhamdulillah. Ya kasuwa. Allah azurfa nake so za ka bani mai kyau. Kamar wata ne ke shi. Me dai dan kyau haka dai ina so da sai na yariya ta dai gane. Dan yawa babba yariya ce ta fasi. Ya warka. Wacce ce kake gani mai kyau wajen nan? Wannan dole azurfofi ne, wannan kuma ba azurfofi bane, ga tagulla ga lens ga zagon mata. Wannan za ta kai kamar nawa? Wannan muna sai da ta shi naira 17,000. Gaskiya ta yi kyau fa kuma abin fa. Tabbas ta yi. Ok, to wannan muna sai da shi naira 17,000. Ok, to. Abokina ne yake so. Kana da fulogu? Kai wannan shagon ya baka kama da nake sai da fulogu. Ana za ka ma wannan tambaya. Kasuwa ce. Abin da zo fida ni shi nake fida. Abin da nake bukata nake so in siya shi ne, shi yasa ni tambaye ka nan gurin. In babu kawai za ka ce babu ne. In gama kai na in tafi a gaba. To babu. Muna abin da muke sayarwa muna sai da glass da gogo
da azurfa da sauransu. Ba ma sai da flogo a nan yes. Ba da za ni ƙara sai ya aka yi ne ana haka yi ya za ka cire ma waya a cikin aljihu ya wayar ka kai ka saye ta a yana ta zama ta haka mai gida da ka da mai gida dan waya ta ba dai waya ba waya ce man ba kai ka saye ta ba ko malam kasuwa nake ba to don kasuwa kake kai ka saye ta ko nan kankanta ta kasuwa ce ok to tunda kasuwa ce ka cira ma a cikin aljihu ka ce man kasuwa ce to ya haka yi ka dama ba dai waya ba ga abakka to amma ka sake ni ko ok dama irin ku ne barayin wayoyin nan ko malam kasuwa fa muke kabacci muna barayi a barayi kake mana tun daga shi na kama ka da hannu to a sake ni abakka ga ta nan na a yau ka riga ta zo hannu ana neman kalaci nake ba ok to yayi babu damuwa hello ka ci man shagon Alhaji Sa'idu Professional ka zo yanzu ina son ganin ka malam haka ka sakan ya kai na gode wuce man da wannan dan iska na ofisa ya mana ka san mu da ku abin eya ne kowa kasuwa yake za ka ba ta hanci za ka ba ta hanci za ka ba lokaci in ya zo kun